Okay, gaske. Yan kwallo, yan kwallo, yan kwallo ya fi corona yan kwallo. Tokai yan kwallo, ga yan kwallo, ga yan kwallo. Tafiya da gwani akwai daɗi, kun yi fice kuma kun yi suna. FC corona yan kwallo babu ya kuka sanawan dukko. Tafiya da gwani akwai daɗi, kun yi fice kuma kun yi suna. FC corona yan kwallo babu ya kuka sanawan dukko. To shi ke ba da ɗa, taimaka mini zan yi waka da FC corona yan gida. FC corona yan kwallatin ne wanda ke fada, ai babu kamar ya ku na tabbata da inda za a sai an fide ku. Tsarin ku daban salon taka wasan sai ma an gani. Duk inda kuke da wasa sai al'umma sun je gani. Haka za ku yi har ku kare fa ba wani mai maku tsantsani. Mubaran waka ina shaida ni ma dole sai na yabe ku. Tafin hannu ba zai kare rana ba, zan yi tsokaci. Magana ake ta kwallon kafa ku kuka yau fice. Tun baiwa kun yi wasa da su kun sa sun firgice. Ni na muku tambari mubaran waka dan katsinar nan da dukku. Momi da banga, lasti da banga, enu da banga, corona banga, corona banga. Bani so na ji an ce bani so ku corona na gode. Wani da wani na gode dan gaske na gode ila Messi na gode Malam Usman Kwatsi na gode Dijika na gode corona na gode. Ai dole na gaida kai coach, kana da muhimmanci kwarai. Komai ai sai da kai na gani na shaida hakan sarai. Malam Usman Tero na yi batun ka garai-garai. Nai ma baiti guda ina gaishe ka kanka ni fa ban da wani shaku. Zan sanyo duk players na wannan tun ba gargada. Dan sa corona kafu corona kai kujiyan gida. Yana corona malam corona gani da gaisuwa. Faluli da bakir har shoki shi ma na sako. Har James ma na sako, onai shi ma yau gashi na sako. Sai Sattala na sako, amma shi ma na sako. Lubiya ma na sako, Lela ma yau gashi na sako. Sai Dike na sako. Na tabbata ba ku wasa kuna aiki ba gargada. Ba gargada, kuna aiki bisa gaskiya.
kasu ne sun kayo wakar FC Corona yan kwallo lallai sun bugo harkar. Roƙo na rabi Allah ka sa duk inda suka yi siyo winin wannan tim rabbana ka daga shi a koyaushe su yi a cibin.